Tun a cikin satin da ya gabata ne dai shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi wani furci da ya bar baya da ƙura. Shugaban ƙasar da ya yi furcin ne duba da yadda ake ta maganganu akan gwamnatinsa, inda wasu ke ta kushe tsarin tafiyar da gwamnatin ta Baba Buhari. Wannan kuma shine abin da Baba Buharin ya wallafa, kamar yadda shafin BBC Hausa suka wallafa, inda yake cewa ba za ku san daɗin mulki na ba sai bayan na sauka. To daga nan sai shafin na BBC Hausa suka yi ƙarin bayani cewa menene ra'ayinku dangane da wannan ikirarin na Buhari, inda wani shafi mai suna Kano Smart Cuties ya ce, in dai muka ce mulkinka da daɗi, to lalle ma dole ne a kewar Fir'auna. Inda shi kuma gwamna official ya ce, insha Allah wanda zai hau sai ya fi ka adalci da kyautatawa mutane. To daga nan ne fa sai wani youngster shi kuma ya ce, kada Allah ya sa haka ta kasance. Inda shi kuma official Mark Mighty ya ce, wai Baba Buhari shi ma comedy ya fara ne? Oya, keep it up, Baba comedian. Bugu da ƙari kuma, Baba Buharin ya sake yin wata maganar kamar yadda shafin dokin ƙarfe ya wallafa, inda Buharin ya ce, babu gwamnatin da ta taɓa daƙile talauci a Najeriya irin tamu. Cewar Baba Buhari, inda dokin ƙarfen su ma suka ƙara da cewa, shin ko kun yarda da wannan zancen? To akan wancan lafazi na shugaban ƙasar ne dai, shi ma babban malami wato Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe ya fito da wani zazzafan martani kai tsaye zuwa ga Baba Buharin. Bar ku ji abin da malamin yake cewa. Sannan shugabanni su dinga tausasa kalamai ga ainihin wato talakawansu. Ku duba ku ga maganar da shugaban ƙasa ya fito ya a cikin kwanakin nan. Cewa wai idan ya sauka a mulki sai 'yan Najeriya sun dawo suna neman gurbinsa. Suna tunaninsa. Ni ina ganin wannan kalmar bata dace ga mutumin da ya kai matakin shugaban ƙasa ya fito ya faɗe ta ba. Domin na farko wannan kalmar meye ma'anarta? Wannan fa idan ka samu masu fassara za su iya fassara maka ita a matsayin mummunan fata da ake yi wa ƙasar. Domin lokacin da ƙasar nan take cikin rikici na kidnappers, lokacin da ƙasar nan take cikin rikici na tsadar kaya, lokacin da ƙasar nan take cikin fitina na yunwa, lokacin da ƙasar nan take cikin fitina na tashin hankali da matsaloli iri-iri daban-daban, a lokacin shugabanta yake cewa idan ya bar mulkin za a yi dana sanin mulkinsa. To kada Allah ya nuna mana mulki da ya fi bala'i da wannan zamanin da muke ci. Wannan kalma ce da ake yi wa ƙasar mummunar fata, billahi allazi la ilaha illa huwa. Domin idan aka ce yau shugabancin nan ya ƙare, mun shiga wani shugabancin da za mu zo muna tunanin irin wannan shugabancin, billahi allazi la ilaha illa huwa, mun shiga cikin bala'i. Saboda haka wannan kalma bata dace ga mutumin da ya kai matakin shugaban ƙasa ba. Mummunan fata ne ga wannan ƙasar. Kuma har kullum ku kuke cewa ko mu malamai mu dinga yi wa ƙasar nan kyakkyawan fata. Ya za a yi a ce matsayin shugaba ya ce idan ya bar mulkin za a zo ana alhinin barinsa, za a zo ana damuwa da barinsa, za a zo ana neman gurbinsa. Lallai kuwa za a nemi gurbinka, gurbin da ma'aikata South aka yi masu dukkanin manyan ayyuka, amma arewacin Najeriya aka gagara yi musu komai. Lallai za a ga gurbi, lallai za a ga gurbinka, gurbin da a wancan gwamnati kake kuka kake zanga-zanga da jama'a akan an ƙara kuɗin mai, amma a yanzu an yi ƙaran kuɗin mai. Lallai za a ga gurbinka, za a ga gurbinka, gurbin da ya zamanto a jihar da ka fito ake ciniki ɗan majalisa, jama'a ɗan majalisa na gani da idona a kafafen yada bayanai yana kuka a cikin majalisa, yana cewa ba zai yi mu bar wannan abin da yake faruwa a jihar mu ba. Wallahi yana kuka, yana zubar da hawaye. Lalle za mu ga gurbinka, za mu ga gurbinka, irin gurbin waɗanda ake kamawa a makaranta. Ina 'yan makarantar ta gina islamiyya, an kwahe su an shiga jeji da su kusan sama da mutum 100 sanda suka yi kusan wata 5 a hannun 'yan kidnappers. Wasunsu iyayensu sun mutu, wasunsu sun mutu. Lalle za mu ga gurbinka akan irin wannan idan ka bar mulki. Za mu ga gurbinka a daidai lokacin da ma'aikatan asibiti suke yajin aiki akan kuɗin da bai kai naira biliyan 200 ba, amma an ɗauki ya kai biliyan 600 an ba wa gwamnoni, an ɗauki bail out
an ba su, an ɗauki kuɗin Paris Club an ba su, amma an gagara magance matsalar yajin aiki da matsalar ma'aikatan university da matsalar kotu da matsaloli da matsaloli da matsaloli da matsaloli. Lallai za mu ga gurbinka. Ya kai shugaban ƙasa ka sani, wallahi idan kana jin ka faɗi wannan ne saboda kana nufin ka yi wa mutane wani abin alheri, dama abin da ya kamata ka yi kenan a matsayinka na shugaba. Bai dace ba kuma ka san da irin wannan matsalolin a dankara a cikin mulkinka, da irin waɗannan bala'o'i a dankara a cikin mulkinka, ka fito kana cewa wai za a ga gurbinka idan ka sauka, wa'ana za a yi dana sanin saukarka, za a ce har gara mulkinka da mulkin da zai biyo baya. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka, Allah karka jarrabe mu da wannan masifa. Allah karka jarrabe mu da wannan masifa. A ce mu da na sani, ya Allah ka sa duk mulkin da zai zo nan baya ya zamanto ya fi duk mulkin da aka yi a baya inganci tun daga nan har ranar tashin alkiyama. Wannan magana ba ta yi daɗi ba, shugaba bai dace wannan furuci ba. Wannan shawarar da nake ba wa shugaba ya yi ƙoƙari ya fito ya janye wannan maganar. Za mu ga gurbin ka tabbas, gurbin da ministan ka ya fito ƙarara a cikin channels aka yi shira da shi, ya ce bambancin cin rashawa da cin hanci da ake yi tsakanin gwamnatinsu da gwamnatin da ta gabata shine wancan ana yi ne a bayyane, wannan kuma ana yi ne a sunkuru a cikin duhu. Ba wanda ya san me ake sata. Da Allah in tambaye ku, tsakanin abin da an san me aka sata da wanda ba a sani ba, wanne ne ya fi yawa jama'a? Wanda ba mu sani ba. Za mu ga gurbinka a lokacin da ministanka ya fito ya ce ƙasar Mambila da aka ce an gama aikin wutan nefa, wani ministanka ya fito shi kuma ya ce ko share gurin ma ba a yi ba. Lalle za mu ga gurbinka. Bai dace ka san da irin waɗannan matsaloli wanda dukkanin masana wanda suke bibiyar al'amuran yau da gobe sun san da su. Ana ta danna talakawa nan, ana cewa su yi addu'a, su tuba ga Allah, kar su yi shirka, kar su yi bid'a, kar su ta yanzu ga hinan a majalisar jiha ne ta Jos jama'a, majalisar jiha ta Jos ta fito ta ce ta ba wa kowa dama ya ɗauki makami ya kare kansa. Majalisar jiha ta Plateau Jos, za mu ga gurbinka dangane da irin waɗannan matsalolin da aka gagara ɗaukar matakai a kansu. Kuma me yasa suka fito suka yi wannan? Saboda sun san jama'ar su suna da kayan aikin da za su yi abin da suka ga dama. Mu ko mutanenmu fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa ila Allahil mustaka wa ilaihi tuqlan. Saboda haka idan mutum ya san me zai faɗa, to kuma bai san me za a mayar mishi ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, shugabanni ku ji tsoron Allah, kar ku zalunci mutane. Idan kuka yi abin da ba daidai ba, ku tuba zuwa ga Allah, ku tuba zuwa ga waɗanda kuka yi wa. Ni ina ganin yanzu gwamnatin nan kamata ya ta dinga bawa al'umma haƙuri, ana dannasu, ana ba su haƙuri har zuwa lokacin da za ta ƙarasa abin da ya sauran mata, har zuwa lokacin da za ta ƙarasa abin da ya sauran mata. Don Allah, wannan aiki ne na titi ko kuma na kaza wanda aka ɗauko shi a Najeriya nan a ɓangaren arewa wanda yau an gama da shi? Wannan aiki ne. Yanzu kuna ga tashoshin wuta sai kwanan nan aka zo ana magana. Akwai irin waɗannan tashoshin wuta da muke da su wanda asali idan babu su abin nan a yanki ko an turo megawatt ɗin da ake buƙatar ta yi aiki ba za ta yi aikin ba. Sai gashi an samu jihar Lagos kaɗai suna da kusan ƙwaya 4, wasu jihohi suna da guda 9, wasu suna da mu yanzu ne wai aka ce an ba da dama a yi mana ƙwaya 2. Kuna ganin irin yadda ake mana kashin dankali babba akan karami, amma a hakan maimakon kalmomin ku zamanto na bada hakuri da rarrashin talaka da nuna masa ya danna zuciyarsa, ya zamanto kuna kalmomin da za a ɗauko su ana topic a kansu, ana tattaunawa a kansu. Me yasa wani zai ce kaza, me yasa wani zai ce kaza? Allah ya yi mana, Allah ka kawo mana sauki. Ya Allah muna roƙonka ka zaunar da mu a wannan ƙasa lafiya. Allah ba don halin mu ba don abin da muke aikatawa ba don halin abin da shugabanninmu azzalume suke yi ba. Ya Allah, ya Allah don masu sallah da salati, ya Allah don masu hailala da karatun alƙur'ani, ya Allah don masu mika zuwansu zuwa ga Allah, ya Allah don masu karantar da al'umma da nusar da su, ya Allah don masu nafifili a cikin dare, ya Allah don masu waɗanda suke kyauta da sadaka a cikin al'ummarmu. Ya Allah muna roƙonka ka kawo mana sauƙi a cikin masifun da suke damu mu a wannan ƙasa. Ya Allah,
ka kawo mana sauki akan masifun da suke damu mu akan a wannan ƙasa ya Allah. Ya Allah, fatara da talauci da ta yi wa mutane katutu, wallahi ɗazu wani ya kira ni a waya jama'a, ina gida ina shirin fitowa. Ya ce ya kira ni yana neman shawara ta, yana so ya zauna da ni, ya shirya yana so ya aure. Ya ce amma wallahi ya nemi 'yan mata sun kai guda 4, sai ya je sai iyayen yarinyar su ce wallahi sun yarda da shi, sun amintu da shi, za su ba shi 'yarsu amma ba su da hannun da za su aurar da ita. Ya kai guda 4. Don haka yana buƙatar ya zo ya zauna ya zai yi, ya shirya wa auren komai yana da shi. Ya ce yana so ya zauna da ni. Jama'a ku duba halin da muke ciki. Jiyan nan ake gaya min akwai matar da ɗan 'ya'yanta guda 2 suka mutu saboda yunwa. 'Ya'yanta guda 2 suka mutu, kuma likitoci suka je suka bincika ba a samu komai a jikinsu ba in ba yunwa ba. Yunwa ce ta kashe su. Muna cikin irin wannan halin, maimakon duk taimakon da za a yi a ƙasar nan ba za a bi hanyar da zai isa gurin talaka bawan Allah na arziki wanda zai taimake shi ba. Yanzu ku duba harkar rabon kuɗi da ake yi da harkar rabon abubuwa na naisal da ake yi, duk abin an rabawa manya da masu abin da masu daraja da masu kima. Talakawan da suke ciccikawa duk sun cika daga ƙarshe, yanzu an zo an ce duk an yi disqualifying nasu, amma a ƙarƙashin ƙasa za a zagaya a ba wasu. Kudin koronan nan da kamata ya yi abu manyan mutane waɗanda suke da al'umma a ƙarƙashinsu, tun daga sarakuna da dagatai da hakimai da wane ne da malamai, ku nemo ɗalibanku, ku nemo ɗalibanku, ku nemo jama'arku, ku nemo talakawan da suke zuwa gurinku, ku ba mu sunayensu, za mu ba su tallafi. Amma haka kudin za a ganka akan titi ya ce tsaya cika mana nan gurin, ya cika nan kawai sai ji 500,000, 900,000, miliyan 1. Wani ana ba shi zai je siyo kasiya, saboda shawaragi ne bai taba hawa kasiya ba tun da uwar shi ta haife shi. Wani irin lalata ne? Za ku yi abin alheri, ba za ku duba hanyoyi da za ku bi wajen ku tallafi mabukata na hakika ba? Allah ka sauwaƙe mana, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ya ganar da su, Allah ya dawo da su kan hanya. Ya Allah, muna roƙonka duk gwamnatin da za ta zo tafi wannan muni, kada Allah ka nuna mana ita ya Allah. Kal Allah ka kawo mana ita, duk gwamnatin da za ta zo ta yi abubuwa marasa daɗi wanda suka fi abin da muke ciki a yanzu, ya Allah kar ka nuna mana ita. Allah ka samu gama da duniya lafiya.